karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Mahalicci wanda yake taimako a koyaushe, ƙara ba da dama in gina baituka kar su rurrushe. Na yi godiya ta in ƙara bambaɗanci in yi tashe, wurin mai akwai wanda bai da babu mai rabo da taskarka. Mawafi Rasulullah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Rabbi kai salatai wanda ake yi wurin wazifar nan, gwargwadon ibadun akabirul auliya na fairar nan. Bin Muhammadul mayin da idan ya ambace ni shi kenan, na zamo amintacce alkhairai gare ni sun sauka, alfarmar Rasulallah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Rabbana ka sa halin shi waɗanda ya sa cikin bargo, shi da su biyar ne ya lullube ko za a ce da kai kirgo. Da sahabu na ji da ɗayansu ma suka yi zaman kogo, sun bo Mahamudu da ransu da dukiyarsu don biyayyarka, sun yi fi sabilillah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Shewa Ahmad Tijjani gwani sannu kai kaɗai gayya, ko ta ko ina kai ne fardun mai hali abun koya. Shakira mashayar Hammadu da farke ko cikin ruya, shehu kai daban ne ko a cikin tawaga ta tsarkaka, da gidan Rasulallah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Dan Sidu Musa subdu Rasulu jiyali waliyillah, abidi cikakke mai sirrin godiya da madalla, jikan mafuskantar ka abu da Hassanu Harbila. Madina zanugun kakanku na zo bagada sun gaida ka, ya shiru bazalla. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Shehu mai mukamin dindindin a halara mafi tsada, teku baki neman ƙari gun ƙorama bare randa. Dole ne a gane tsayin dogo in yana gaban wada, shehu kai kake sama rijaduna ƙasa don mukaminka, kuma sun cire hula. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Halara ta Maulana Ashek Abubakar muradina, na taho da yi muku bangajiyar tafiyar mu shehina, duk da na sani rakiya na muku birnin abin ƙauna, har nai wazifa tare da ku amina a himarka da mabiya Rasulallah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah.
Alhamdulillahi na yi godiya ta da karawa, na ziyarci wanda dukan barna shi ya dinga gyarawa. Dalilin yaban da nake mishi ne da harshe na Hausawa, aka ban kujerar haji na firgice kamar na yo hauka. Zanubin Rasulallah a karɓi ziyarata da dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka sayyidina Rasulullah. Haifaffen garin Bagadar nan da take jihar Kogi, wato ɗan ƙabilar nan ta nufi harshen su Shehu ya baki, wanda kaf cikin lamarinsa a Shehu ya wuce amar zargi. Halifa Alhaji Abubakar Rajab ya ce hadiyar ka ziyarar Rasulallah. Na karɓi ziyarata da dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka sayyidina Rasulullah. Abin ya tabbata ne a garin Akwangagun bikin Yaman, tunda an kira sallar Juma'a kun ga sai jiran liman. Na ji na matsu Allah Allah nake a ce in zo a ba mu koman, kwatsam na ji an ce mun zo jirgin mu ya sauka, za mu gun Habibullah. Na karɓi ziyarata da dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka sayyidina Rasulullah. Na shaida wa baba yayi adola cikin nishaɗin shi, ya zauna zaman ladabi sannan yayi mun bayanin shi. Da ka je Madina cikin rauda kai ladabi ka gaida shi, ka ce mar ina ƙaunar shi ina gaida shi da harshen ka, ka ji din Rasulallah. Na karɓi ziyarata da dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka sayyidina Rasulullah. Baba ya ce idan ka sauka Madina karka sanya takalmi, kai ladabi gaban shi kamar gawar da aka sawa tabarmi. Ya ƙara jaddada min saƙon shi da zana kai wa Zulkarami, muka yi ban kwana na tafi lafiya gidanmu na sauka a duban Rasulallah. Na karɓi ziyarata da dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka sayyidina Rasulullah. Daga lafiya mun wuce Kefi kam ɗin mahajjata, muka je Abuja iyafot dan zamu dandalin bauta. Da saukar mu Jidda aka yi ta cikin mu ko da mai cuta, suka tabbatar ba mai matsala a jikinmu ko a jaka wanda za mu kukkulla. Na karɓi ziyarata da dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka sayyidina Rasulullah. Aka zo da motoci muka hau zamugun abin ƙauna, muna tafiya da na hangi garin aka canza tsari na. Shauƙi da jazba ce suka zo suka cimma ruhina, da zuwan mu Madina sai natsuwa a garin ta hau sauka, ga duga Rasulallah. Na karɓi ziyarata da dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka sayyidina Rasulullah. Na ado na shirya sai na fito waje hankali kwanci, masallaci na nufa a cikin ladabi a kaskanci. Na shiga dautayin aljanna inda Rasuli ke kwanci, na mar sallama na diwani hawaye yana sauka a gaban Shafi'ullah. Na karɓi ziyarata da dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka sayyidina Rasulullah.
Assalamu alaika jagoran anbiya da manzanni. Assalamu alaika mai hana yin dogaro da dodanni. Assalamu alaika hadi mai yin hani da umarni. Assalamu alaika mai nuna yadda rabbu ya yi doka. Kutar ibadullah na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Assalamu alaika alƙiblar mamu da limamai. Assalamu alaika alfaharin sayyidi Ali Jarmai. Assalamu alaika mai mulkin ƙasa har cikin sammai. Assalamu alaika wanda tabaraka bai martabka, Muhammadu Rasulullah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Na yi sallama gun sayyidina Abubakar aminin shi, sannan na wasu yadi Umar jarumin da bai gashi. Na koma baki ya gurin saida Zahara tsokar shi. Zai mata sallama da na kwanci abin shuhada utsar kaka, adomin Rasulallah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Na je Badar na je Uhudu duka dan ziyara ne, inda shuhada suke kwance san su ma ibada ne. Sun ba da ransu hadiya dan sai da musulunci ne. Daga nan na dawo rauda bin shugaba na tsarkaka, wanda nake yi wa talla. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Sai ta yabo da Hausa a fili ban boye muhabbar ba, sannan sai diwanin shehu ban tsaya kasala ba. Masu furta kalmar haram haji ba su sana waiga ba, abinda ke gabana kawai nake ba ni ketare doka a ƙaunar Rasulallah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. A Madina kwana tara muka yi kuma babu kosawa, muna hidimar mu cikin shauƙi da ambato da ƙarawa. Bakin ma na tabbata nan ba a koyaushe mu ta ganawa. Aka ce in zo mu wuce maka don cika farali doka da Allahu Jallallah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Na yi umara kuma na yi haji tun da dai farilla ne, ayyuka da dama na yi abun don kiyaye haƙƙi ne. Allah ka karbi ibaduna duk da ni da ifi ne, Sharif Sale Jos ba na motsi sai cikin inayarka da izinin Rasulallah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata yanzu Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah. Na karɓi ziyarata, yarda dukkan wata in zo Madina in ƙara gaida ka, sayyidina Rasulullah.